kamar yadda nace ta fuskacin propaganda an zubar da mutuncin ahlul bait alaihi salam, wanda shi har yanzu wannan yana nan, shi ana ta propaganda din har yanzu. Babu hasil ma kaman abin da muke jin labari daga su makiya musamman yahudu sun ware kuɗi sun kuma kafa makaranta. Wannan makarantar tun 1950 da wani ba aka kafa ta a Tel Aviv, makarantar yaye limamai da masu da'awa. Yan makarantar su ne yan Mossad, wato yan Mossad su ne yan leken asirin Isra'ila. Manyan yan leken Isra'ila su ne suke zama limamai, su ne suke zama malamai, kuma sun samu daman shiga cikin al'ummar musulmi musamman gabas ta tsakiya. Wasu kasashe su ne malamai a jami'o'in musulunci, a jami'o'in musulmi, kuma su ne suke ɗura irin wannan tunanin ga sauran al'ummar musulmi. Har kuma yanzu wannan tunanin zan kawo abu ɗaya a matsayin misali, cewa irin wannan guba da suke ɗurawa al'ummar musulmi har yanzu tana nan tana yawo. Matsalan sun ɗauki aniya cewa sai sun zubar da kimar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a idanun duniya. Sun manta cewa Allah ta'ala ya riga ya doka, warfa'na laka dhikrak, an gama. Allah ta'ala ya riga ya doka, amma da haka tunda su shaidanu ne ba za su bar shaidanci ba kuma za su bar mai shaidan aiki ba. Shi ne suka samar da wayansu abin takaici har daga irin kasashe mu nan haka, an ɗaiɗaiɗe wasu an aika su a irin wannan makarantu da su wa'annan suka zama su ne malamai, kuma sun kwaso irin wannan propaganda da irin wannan tunani na wato ainihin zubar da kima ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Dai muna jin abin da ke ta gudana a cikin yau da gobe a cikin al'umma, a ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi kaza ko yana kaza ko wani mai kama da haka. Masu danganta mu manzon Allah farkwata, masu danganta mu manzon Allah iyayensu ga inda suke, masu danganta mu manzon Allah shi kaza ne, duka suna da alaka da wannan makaranta kai tsaye ko a fakaici. Masu wanda suka rufe idanunsu ko ta halin kaka sai sun yaƙi mabiya ahlul bait alaihi salam, suna ganin su a matsayin barazana da makiya. To duk suna cikin wanda suka yi wannan, suka samu wannan tarbiyya da wannan training. An lura ai mun kawo kwanan nan cewa wani ya ce wani cikin malamansu ya ce ina aya da ta ce a so manzan Allah, ba aya cikin alkur'ani wadda ta ce a so manzan Allah karara aka yi ce. Shi tun da ya haddace Qur'ani ya ce duk haddansa da Qur'ani bai ga inda Allah ya ce a so manzan Allah. Wato kaga son manzan Allah ba wajibi bane ke. Kaga idan aka ga suna yin wani abu ko suna mai da manzan Allah kamar sauran mutane, to ba abun mamaki bane, ba za a yi mamakin hakan ba, saboda haka suke kallon ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kallon da suke masa. Ya manta da ayan to a dai mana hakuri da kayan sauti, insha Allah suna hanya, za ka aboro su suna hanya. Ana sa ran da izinin Allah gobe za a samu bambanci. Yanzu kam ana ta fama, amma insha Allah an doro su a mota yanzu haka suna hanya insha Allah. Ya manta da ayan da Allah ta'ala yake cewa قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها أحب إليكم من الله ورسوله. In kun fi son iyayenku da 'ya'yanku da matanku da ƙabilanku da kasuwancinku su suka fi soyuwa fiye da Allah. Ahabba shine amil din. Ahabba kun fi son wayannan abubuwan fiye da Allah.
wa ahabba min rasulihi kenan ko yawa ahabba min rasuli ko kun fi son wayannan abubuwan tarkacen fiye da son Allah da son manzan Allah ashe da son Allah da son manzan Allah abu guda ne salatu ala muhammadin wa ali muhammad allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad. To kaga wannan aya ce karara da ta nuna haka. To sai kuma maganan shi ma da muka yi za mu maimaita cewa shi kuma wani ya ce aka masa aya karara wadda ta ce Ali shi ne wakilin manzan Allah ko khalifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin alkur'ani sarihata. Sai muka ce mishi to ai Allah ta'ala ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Allah ta'ala ya ce manzan Allah shine aula mafificin mutane akan kawo kansu, ma'ana manzan Allah ya fi kowa cancanta komai akan kawo kansu. Wato ma'ana idan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi yana da wata bukata kai ma kana da irin wannan bukata, to bukatar manzan Allah ce gaba fiye da taka. Idan manzan Allah cikin barazana kai ma kana cikin barazana, to barazanar manzan Allah ta fi ita zaka wawaita da taka ka kare ta manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Aula bil mu'min min anfusihi, kuma shi yafi cancanta yayi komai a madadin kowa. Aula shi yafi cancanta ya zartar da komai a madadin kowa, shi Allah ya jibanta ma wannan. To sai ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, shikenan. Yadda kai yadda da cewa manzo Allah ya fassara sallah, Allah ce aqimu salata, baka san wace sallah ce ba, amma ya ce raka'a 4 za a yi da azhar 4 da asar, kuma ga kaifiyan karatun asirce. Maghrib guda 3, 2 a bayyana, 1 a asirta, isha'i 2 a 4 za a yi, ita ma 2 a bayyana, 2 a asirta, asubahi 2 za a yi. Ya fassara maka, Allah ya ce a tsaye da sallah, amma ya za a tsaida baka sani ba, shi ya fassara. To baka sani ba, manzo Allah da Allah ta'ala ce annabi wala bil mu'minina anfusihim, yace kuma man kuntu maula, sai yace man kuntu maula fa hada ali maula. Saboda haka da hadisin manzon Allah ya fassara walicin Ali akan sauran al'umma, da kuma wannan dogaro da wannan aya ta alqur'ani mai girma, da dogaro da wannan aya ta alqur'ani mai girma. Saboda haka idan mutum ya ce to ai shi bai yarda da wannan fasara ba, ko bai yarda da wannan tawili ko wannan kaza da sauransu, mu ce to ya kamata ka aje ma Allah sallah shi, don baka san yadda ake ba sai da annabi ya bayyana maka. Baka san yadda ake azumi ba sai da manzon Allah ya bayyana, baka san yadda ake zakka ba sai da manzon Allah ya bayani. Kuma a cikin jawabansa da hadisansa dogaro da aya ya fassara aya ga yadda ake yi. To wannan din ma inda Allah ce annabi auladul mu'minina min anfusihim, duk da ba sai da wacan innama waliyukumullahu wa rasuluhu alladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yutuna zakata wa muraki'u. Dukkan malaman tafsirin duk duniyar nan sun haɗu akan cewa akan amirul mu'minin Ali ta sauka lokacin da yake sadaka da zobensa, kuma ishara ce akan shi ne wanda zai jibanci al'amarin mutane bayan manzo Allah bayan. To muƙaddara ba su yarda da wannan din ba, to ba yarda da hadisan da suka fassara sallah ba kenan, ko zakka ko kuma azumi. Saboda mene? Saboda manzo Allah ne ya fassara su bayan aya ta sauka ta yi ishara. To Banu Umayya kamar da muka ce sun daɗe suna propaganda, kuma sun sariyar da darajar manzon Allah yadda za a ga a sariyar da darajar iyalan gidansa, amma sariyar da darajar addinin ma. Wa mimma zakarahu sahibul aghani, akwai littafi ana cewa al-aghani na Abul Farj al-Isfahani, katon littafi volumes da yawa, wanda ya dauko dukkan rayuwa ta halifofi da yadda aka yi rayu, hatta mai unguwa ya dauko tarihinsa da rayuwarsa da abinda ba maganan halifa ake ba, har mai unguwa, har yaron mai unguwa duk ya dauko yayi bayani yadda suka rayu a wancan lokacin. To sai ce akwai wani mutum sunan shi Khalid ibn Abdullah al-Qasri, yana cewa ayyuma akramu rasulir rajul fi hajatihi am khalifatuhu fi ahlihi. Yana nuna cewa khalifanka a cikin iyalanka, wato idan za ka yi tafiya sai ka bar mu wani gidanka ya kula da iyalanka da komai naka, yana nan yana kula da iyalan nan naka, kuma sai ka aiko mutum daga inda kake tafiya din ka ce ya zo ya iso ya kawo wasiƙa ko ya kawo wani sako a gida. To cikin biyun wanne ne fi muhimmanci?
wanda ka bar ma gidanka yana kula ko wanda ya zo da sako yanzu ya kawo maka ya kawo a gidanka, wanne ne yafi muhimmanci? Wanda aka bar a gida ko? Yau to abin da yake so ce shine tunda shi Hisham bin Abdul Malik shine khalifa, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan aike ne, aiko shi aka yi kawo sako, yanzu khalifa fi'lan shine wannan, saboda haka khalifa ya fi manzon Allah. Wannan shine propaganda Banu Umayya. Saboda haka ba mamaki in sun sare da darajar manzon Allah ko darajar Ahlul Bait ko darajar Amirul Mu'minin Ali, ba yau suka fara ba. Gashi wani yana magana akan cewa Hisham dan Abdul Maliki ibn Marwan ba Umayye to ya fi daraja fiye da manzon Allah dan aikin Allah madaukakin sarki. Shine da yake fara yana cewa yu'arradu bi anna Hisham bin Abdul Malik khairun min an-nabi sallallahu alaihi wa alihi. Hisham dan Abdul Malik ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal iyad billah. Wannan da haka ya rayu haka ya mutu, ya tafi da wannan tunanin da duk wanda yake zagaye da shi da malaman da suke zagaye da shi, kuma abin da suka rubuta a littafansu kenan, kuma abin da ya zo ma mutane kenan. Har wayo ya ce wallahi la amirul mu'minin akramu ala Allah min anbiya'ihi alaihi wassalam. Wallahi inji Khalid al-Qasri yace ya rantse da Allah, amirul mu'minina Hisham bin Abdul Malik to ya fi matsayi da kima a wurin Allah fiye da annabawa. Ciki kawai bai ce ban da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana yana son ne yayi wannan magana akan manzan Allah, sai ya ce dukkan annabawa, sai ya haɗe. Su ne suka rike addini, su ne khalifofin da suke ganin su ne khalifofi na manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, kuma suke da haƙi akan addini. Haka kuma aka taho yau shekara kusan 1000 haka ake. Wannan mutum na son ƙarin bayani yana ya koma cikin shi wannan al'agani din, ko kuma tahzibu tarihi Dimashq juz'i na 5 shafin 82. Wannan kenan. Akwai wani mutum shi dai wannan Khalid bin Abdullah al-Qasri ya tambayi Abdullah bin Saifi, Hisham bin Abdul Malik ya tambaye shi shi wannan Saifi din ya tambayi Hisham dan Abdul Malik ibn Marwan, yace masa ya amiral mu'minin a khalifatuka fi ahlika ahabba ilayka wa athara indaka am rasuluk. Khalifan da ka bari ya duba maka gidanka shine yafi a wurinka, ko dan aiken da ka aiko ya kawo wani sako ya koma? Sai Hisham ya ce na fi son khalifa na wanda na bar marukon gidana a cikin iyalaina. Sai ce fa anta khalifatullahi fi ardihi wa khalqihi, kai ne khalifan Allah a doron ƙasa akan bayinsa. Wa Muhammadun Allahumma salli Rasulullahi ilaihim, kai ne khalifa, aikace kai ne khalifa. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama manzo ne zuwa ga mutane. Fa anta akramu ala Allah minhu, kafi shi kima da daraja a wurin Allah. Ba ku san su ayi Banu Umayya ba shi. Wayannan su suka kashe jikokin Annabi. Wayannan su suka, muna shimfiɗa ne akan cewa ya akai abun ya faru. Na ba mu dauko abun daga farko tun daga Saqifa ba. Taron Saqifa wanda ya haifar da wayannan. Wata shekara ta wuce mun dauko irin wannan bayanin mun yi, sai muka gara kuma dauki wannan salon yanzu. Sai ce ya fi shi. Wani na cikin al-akhbaru tiwal, littafi ne, shafin 346. Har wa yau abinda aka rawaito daga Muawiya dan Abi Sufyan, wanda shine ya gaji gidan bayan wucewan daular Quraish din, a cikin wannan cewa Mudarrif dan Mugira ibn Shu'ba abokin Muawiya ne, tare suke imanin su iri ɗaya ne, aikin su kuma iri ɗaya. To sai shi Mudarrif dan Mugira din yace na shiga wurin mahaifina, dakhaltu ma abi ala Muawiya, tare da babana mun je mun samu Muawiya, domin babana yakan yawan zuwa wajensa sannan ya dawo. Sannan sai in muka dawo gida sai daga cewa kai wannan mutum ina mamakin hankalinsa, ina mamaki akan al'amuransa.
wata rana da ya zo daidai magarib mun dawo sai kasa cin abinci, shi Mukira kenan. Na gan shi cikin halin damuwa, har wani ɗan lokaci sai na ce mashi, baba me yake faruwa ne? Tun ɗazu na ganka cikin damuwa, tun da muka dawo baka saki jiki ba. Sai ya ce ya bunayya ji'tu min inda akafarin nas, na zo wurin kafir ɗin mutane, wato wanda ya fi kowa kafirci. Wa ahbathahum, mafi muninsu. Na ce me ya faru? Ya ce abinda na ce shi ne, na ce ma Muawiya, bayan mun keɓe daga ni sai shi, na ce to ka gani ka tsufa, shekarunka sun ja, ka yi adalci ko kaka, ka ɗan shimfiɗa alkhairi, ka girma, ya kamata ka shimfiɗa alkhairin da za ka karata ana ambatonka. Sannan waɗannan 'yan uwan naka daga Banu Hashim, dangin ka Banu Hashim, da ka duba su ka ɗan yi musu ɗan wani alkhairi na sadar da zumunta, saboda wallahi yau din nan ba abin da kake shakku ko tsoro game da su, ba komai hannunsu, ba dukiya, ba mulki, ba komai ka lalata shi, ka gama lalatawa. Ya ce to in kai wannan to zai dan farfado da kimarka da ambatonka a cikin mutane. Sai Muawiya ya ce ai na haihata sam har abada. Ai zikirin abqa wani ambato kuma za a yi mani bayan wannan, wani ambato kuma? Malaka Abu Taimin fa'adala, dan uwan Banu Taim shine khalifa na farko Abubakar daga kabilan Banu Taim, yayi mulki. Ka gani mulki suke cewa, mulki suke fada. Wannan akwai abun dubawa anan daidai wannan mahalli. Wato suna kallon annabi mulki ya kwace masu, saboda haka dole su dawo da mulkin su ko ta halin kaka. Abin da ya kai ga aka shiga cikin halin kaka ne kai, in sun dauka mulki ne sun karba hannun ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ya'yan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, to su ma Banu Abbas sun amshe mulkin hannunsu. Su ma Banu Abbas wayansu sun zo sun karba mulkin a hannunsu. Haka mulkin ya ta fadawa hannun mutane daban-daban, ya fada a hannun Magol, hannun Mamalik, hannun haka har ya fada hannun mutanen Turkiya, suka samar da daular Usmaniya. Bayan sun samar da daular Usmaniya, ita kuma daular ta kasance na tsawon shekaru daidai muddar da Allah ya tsaga mata. Ita ma kuma ta zo ta rushe, turawa suka zo suka maye gurbin. Kaga in abinda manzon Allah ya yi magana ce ta mulki, to yanzu halifofin manzon Allah na yanzu su ne turawa. Ban san ko kun gane wannan magana ba. Tunda an ce halifawa ne shine halifan annabi na farko, wannan nabi, wannan na uku, wannan na hudu. Banu Umayya suka karbi halifofin manzon Allah, Banu Abbas suka karbi halifofin manzon Allah, Mamaliku suka karbi halifofin manzon Allah, Magul suka karbi halifofin manzon Allah, Usmanawa suka karbi halifofin manzon Allah. Aka karbe hannun Tura, suka karbe hannun Usmanawa, su kuma halifofin wato halifofin manzon Allah. Da wannan ma'aunin na mulki, in magana ce ta mulki, yanzu su ma halifofin manzon Allah kenan. Saboda haka Turawa da suke ta mulkin mallaka a duniya sun zama halifofi su ma. Halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma abin ba haka yake ba, haka abin yake ba. Abin nan mulki ne da addini, ko addini ne da mulki. Addini wal mulku tawamani la yasluhu ahaduma biduna akhir, kamar yadda Amirul Mu'minin yake faɗa. Da mulki da addini yan tagwaye ne, ba sa rabuwa. Ɗaya bai iya yi ba tare da ɗaya ba. Addini ussun wal mulku harithun. Mulki shine asasi da tushe, addini shine asasi da tushe, mulki kuma shi ke bashi kariya da yana gadinsa. Saboda haka tare suke tafiya, an lura, kuma haka manzo Allah ya tafi da su. Ga addini ga mulki na bashi kariya. Fama lam yakul lahu ussun fama hadu, abinda duk bai da foundation ko asasi to zai rushe. Wama lam yakul lahu harisun fadayun, in kuma akwai shi amma bai da mai tsare shi, mai gadinsa, to zai tozarta, za a rasa wake da shi. Saboda haka sai aka waye gari mulki ya zama ba addini, saboda haka sai ya zama tushe ya rushe, ba kuma bai gadinsa. Wannan mandaki kenan. In sun dauka cewa manzo Allah mulki ya kwace musu, saboda haka sai ya ce Banu Taim sun yi mulki kuma suka yi adalci, ko ya adalci, yayi abin da yayi.
fama ada an halaka ta halaka zikiru, ko da ya bar duniya sai kuma aka daina ambatansa, shikenan baka ƙara jin sunan wani khalifa wani. Illa an yaqula qa'ilun Abubakar, sai dai ko mutum ya ce Abubakar kawai. Summa malaka aku Adi, sai aku dan uwan Adiyawa shine Umar, shi kuma daga Banu Adi yake, ba Quraishi ba Adi, sai shi ma ya zo yi nasa mulki. Washan mara 10 sini ya zage dantse, an lura shekara 10. Fama ada an halaka ta halaka zikiru, shi ma ko da ya tafi shikenan ambatansa ya tafi, sai dai mutum ya ce illa an yaqula qa'ilu Umar, sai dai kawai mutum ya ce Umar kaza, amma shike da tasiri sai ya tafi. Wa inna ibn abi kabsha, amma dan Abu Kabsha suna ma manzo Allah wannan wato ainihin laqabi din. Ana magana cewa wani mutum ne daga Banu Huza'a wanda ya saba da Quraish, suka samu rashin jituwa da Qurayshawa na kokarin abauta ma gumaka, shi kuma ya ce ba za a bauta ma gumaka ba, shi yake bauta ma gumaka, sai suka samu sabani. To tunda manzo Allah ya zo da addini da ke kyamar gumaka, sai aka ce ɗansa ne, sai aka danganta shi da shi ake ce dan Abu Kabsha. An lura ai wannan kenan. To sai ce amma ga dan Abu Kabsha ne, yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La yusaru bihi kullu yawmin 5 marrat, kullun sai an yanka ihu sau 5, ma'ana kiran sallah. Da wurin Muawiya ihu ne, kullun sai an yanka ihu da sunansa, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad. A wurin Muawiya wannan ihu ne. Ayyu amalin yabqa, me zan yi yanzu dan wani abu ya wanzu? Kai ce ka bani wuri sha. Wa ayyu zikirin ba da hada ya dumu la abalaka. Yaushe ne da sunan wani zai wanzu alhali ga da ya zama. Wallahi illa dafanan, wallahi sai na rufe ambatansu, sai na rufe ambatan annabi da iyalan gidansa, sai na binne ambatansa. Wannan cikin murujin zahabi na Mas'udi, yana cikin sharhu ibn Abil Hadid na Nahj al-Balagha, yana cikin muwaffaqiyat na Zubair bin Bakkar, yana cikin muwaffaqiyat na Zubair ibn Bakkar. In an koma za a ga wannan. Haka kuma aka rawaici Muawiya ibn Abi Sufyan ya ji mai kiran sallah, daidai wani lokaci na fitowa sai mai kiran sallah cewa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad. Mai Muawiya ce lillahi abuka ya ibn Abdullahi, walalle kai dan babanka ne ya dan Abdullahi, ka cancanta, ka kai lalle kai dan babanka ne. Lagar kunta aliyal himma ka ta girma, kana da himma. Wa ma radiha limsuka illa ayyu qarna ismuka bismi rabbil alamin. Wato baka bar duniya ba sai da ka sa aka gwama sunanka da sunan ubangijin talikai. Inji Muawiya. Wato bai dauka kiran sallah addini ko ibada bane, bai dauka wahayi ne daga Allah ba ko umurnin Allah ne. Yana ganin cewa manzo Allah ne ya saka sunansa ana kiran sallah tare da sunansa. Wannan cikin sharhu Nahj al-Balagha na Ibn Abdul Hadid al-Mu'tazili